Allah ya tabbata da ku akan gaskiya a gagarar zaman da ku ba mai iya batar da ku malamin bid'a bai iyawa dan duniya bai iyawa ba su iyawa yadda kuke taruwa kuna jin wa'azi kuna ji aiki da wa'azi aiki da wa'azi na daga abin da ke hana a batar da kai ko a zamar da kai ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا الله مدوكي سركي يتي ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به دا أتي أهل السنة دا أتي يا أكو مسلمي كنا عيكي نوازن دا أكامكو دا أتي ya ku maluma kuna aikin da wa'azin da kuke yi wa al'umma da a ce ya ku almajirai muna yin aikin da muke da wa'azin da muke sauraro wajen maluma da a ce ya ku yan kasuwa kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku da a ce ya ku yan siyasa kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku da a ce ya ku gwamnoni kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku da a ce ya ku sarakuna kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku da a ce ya kai shugaban kasa kana aiki da wa'azin da malamai ke maka da a ce ya ku sanatoci kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku da a ce ya ku yan majalisa kuna wa'azi da aiki da malamai wa'azin da malamai ke muku da a ce ya ku matan aure kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku lakana khairan lakum da ya zama karkari a gare ku wa shadda tasbita sannan Allah zai tabbatar da dugadugan ku ba mai iya kau da ku ba mai iya zama da ku inji Allah kuna so kabar ku ta tabbata ba mai iya zama da ku ku karanta tarihin annabawa da kissoshin su ku yi aiki da abin da tarihin ya kunsa وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين يا مازن الله صلى الله عليه وسلم الله يشهد الله ربنا أن ما دمك يبقى القرآن مفنى مكة لبارك النبي نوح النبي هود النبي صالح النبي يحيى النبي زكريا النبي ابراهيم النبي موسى النبي عيسى النبي داود النبي سليمان النبي ادريس النبوا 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 بكره تبقى نبارس الله يجي هكما دك تيجي ده وانا نثبت به فؤادك زامو تبتت ده زوجيرك من دوره تا بزا ايه واساد هنكلي كبار بزا ايه يمكا ويمهو تابيو بهوش يجي عرب هنكلي كودا اما سمهو تابيو بما ايه ربا مكا هنكلي ده كات